haka so yake ɗiba ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba balle ya san kai waye. Isa ka kai jinya ka sauka kan hanya, ka manta alƙarya ka yo kalar wawaye. A labarina soyayya ta mini garkuwa, a labari ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba. Dan nan unguwa ne da Allah. Cikakken dan nan unguwan maka. Ai ka san nan gidan ko? Ni ko na san nan gidan. Ai Allah. nan wurin shiga ta ne. Alhamdulillah. Shiga da Allah kira mana Maryam. To lahiya alo. Sauri da Allah. Eh. Ta ce ga ta nan zuwa. Tana yanzu nan dai ko? Za ta zo, in Allah Na gode abokina. Godiya nake fa. Kai. masu da ka dawo dai kenan ko me yasa kai baka da zuciya ne dan Allah da hannu? Wallahi baby ni gaskiya ni zuciya ta yadda take. Wallahi ni fa yadda nake gani idan har babu ke to mutuwa ma zan Ka yi. mutu din mana na ce ka kai ni gidan house amma ka ki dan zoban nan dan awarwaran nan yan sarkokin nan duk sun gagare ni. Haba. Baby yanzu kin san abubuwan ne. Dan Allah kai min shiru wani abubuwa wallahi gabaki ɗaya ka riga da ka fita raina wallahi. Ai baby ni soyayya da nake mace ta jini ce baby. Ba wani dalili ko da Babe wannan fa. wallahi ga da shi na kuma ban san ko daga ina ba ya zo ya manne man gabaki ɗaya ko zuciyar nan bai da ita shi. To yanzu ya magana zuwa gidan house. Kana nan? Mu je? Kai nake jira Baby yanzu ya magana zuwa. Baby gidan house fa da kun ce da ku. mana gidan house can za. Ni din fa. Kai ba ni da lokaci. Haka so yake ɗiba ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba balle ya san kai waye.